Gwamnati ta bayyana halin da ake ciki bayan durƙushewar tashar wutar lantarki. Gwamnatin tarayya ta ce ana ci gaba da aikin gyaran tashar wutar lantarkin ƙasar da ta lalace a ranar Litinin 14 ga watan Oktoba. A cikin wata sanarwa a 15 ga watan Oktoba, TNC ya bayyana cewa tashar samar da lantarki ta durƙushe ne a yammacin ranar Litinin. Legit Hausa ta ruwaito cewa Huriwa ta nemi Shugaba Bola Tinubu da ya kori ministan makamashi saboda lalacewar wutar. A ranar 15 ga watan Oktoba dai kamfanin wutar lantarkin Najeriya TCN ya sanar da cewa an kusa kammala gyaran tashar lantarkin ƙasar da ta lalace. Tabbacin da kamfanin TCN ya bayar ya biyo bayan durƙushewar da babbar tashar wutar lantarkin ƙasar ta yi a karo na biyu a cikin awanni 24. TCN na ƙoƙarin gyara tashar wutar lantarki. A wata sanarwa da ta fitar a ranar Talata, manajan hulɗa da jama'a na TCN Nidin Dimamba ya ce an kusa kammala gyaran tashar wutar lantarki a cewar rahoton Channels. Sanarwar ta ce tuni aka fara gyara tashar wutar lantarkin kuma tashar wutar lantarkin ta Azura na bada gudunmuwa zuwa lokacin da za a kammala gyaran. Kamfanin ya ce da ƙarfe 10:24 na safiyar Talata an cimma babban nasara a yunƙurin farfaɗo da tashar wutar, amma sai aka sake cin karo da wani ƙalubale da ya haifar da koma baya. Wuraren da suka samu wutar lantarki. Da jaridar This Day ta rahoto cewa TCN ya ce an maido da wutar lantarki a wasu yankuna na Abuja da wasu manyan cibiyoyin rarraba wuta da ke sassan ƙasar. A cewar sanarwar da Mamba ta fitar, durƙushewar tashar ba ta shafi cibiyar samar da iskar gas ta Ibom ba. Ta ce cibiyar na samar da lantarki ga yankin kudu maso kudu. Mamba ta ce za ta gudanar da bincike kan musabbabin faruwar lamarin da zarar an kammala gyaran babbar tashar lantarkin gaba ɗaya.